Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ali Ibrahim, mamallakin website ɗin Hausa Youth. A yau dai ina so insha Allahu in nuna wa 'yan uwa yanda ake kirkiran Gmail account, ma'ana email na kamfanin Google. Abinda kawai ake bukata kafin mutum ya kirkiri Gmail account shine ya tabbatar yana da manhajar shiga yanar gizo, ya tabbatar yana da kwaya ɗaya cikin guda ukun nan. Na ɗaya ko Chrome, ko Opera, ko UC browser. To anan dai ga nan UC browser za mu nuna mutane yadda za su yi amfani da shi insha Allah har su kirkiri Gmail account nasu. In kun lura saman nan an rubuta enter URL. To abinda mutum ya kamata ya yi shine ya taba kan gurin. In ya taba sai ya rubuta www.gmail.com, sai ka taba go. Zai bude maka shafin Gmail. To abinda za ka yi anan shine ka taba kan create account. Kar ka taba ko ina, ka sauko ƙasa ka taba kan create account din nan. Da zarar ka taba zai nuna maka wannan pejin cike kenan. Anan ne zaka sa sunanka da sunan iyayenka da namban wayanka da garinka da kominka kafin ka gama creating din account ɗinka kenan. A sama in kun lura a sama akwai name din, kuma akwai first akwai last. First yana nufin sunanka, last kuma yana nufin sunan mahaifi. To bari mu fara. Alal misali first name Ali, last name sunan mahaifi Ibrahim, sai a sauko kasa wajen choose your username. A lura wajen choose your username din nan bai zama lalle ka saka Ali Ibrahim din ba, saboda a wajen username ba a saka suna iri ɗaya da wani ya taɓa sawa. Zai yi Ali Ibrahim wani ya riga ka, tunda ba yau aka fara ba, to sai ka samu wani sunanka da ɗan wani nickname naka sai ka haɗa, sai ka ga ya zama na wani bai ɗauki irin shi ba kenan, ko ka haɗa da ɗan wasu nambobi a gaba. To ni dai bari na sa Ali Dunga Haidar. In kun lura na rubuta Ali Dunga Haidar saboda ya zamana babu wanda ya ɗauki irin wannan sunan, shi yasa na haɗa wannan sunan. A maimakon na sa Ali Ibrahim na sa Ali Dunga sannan na ƙara Haidar a gaba. To ba ruwanka da rubuta a Gmail ɗin nan, already dama kamfanin Gmail sun riga sun sa, kawai username ɗinka za ka sa, za a ƙara sa maka. To daga nan sai ka taɓa create a password. In ka taɓa create a password sai ka zaɓi password ɗin da kake so. Alal misali bari mu ce 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4. kun ga na zaɓi password mai ɗan tsayi, amma kusan password ɗin jerarun namba ne, saboda kawai a yi showing a nuna mutane yadda ake sawa ne. Kawai daga baya zan canja password ɗina. In ka gama sawa a nan sai ka sauko ƙasa akwai confirm your password, za ka ƙara sa password ɗin da ka sa a can ne. Misali mun sa a can sai mu sa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4. sai ka sauko ƙasa wajen birthday. Al misali an haife ni a January, sai ka zo kan day ka taba, sai ka zaɓi ranar da aka haife ka, ga sunan kwana 31 ne, ka zaɓa nan da aka haife ka, in ma 10 kaza ne, in ma ran 8 ne, in ma 10 ne, in ma 12 ne. Al misali bari mu sa 14
sai ka yi clicking OK. Sai ya shekaran da aka haife ka ga sunan, alal misali bari na duba wannan 1996, sai ka taba, sai ka danna kan OK. kun ga mun gama cika birthday, ranar da aka haife ka. To daga nan sai ka sauko ƙasa wajen gender, sai ka yi clicking, ya nuna maka female, male order. To kun ga yanayin abubuwan da muka cika na namiji ne, male kenan. In mace ce kuma ta taba female, sai ta taba kan OK. To sai a sauko kan mobile phone. A lura ba kan Najeriya nan za a taba ba, kan +234 nan za a taba, sai a saka namban waya. A lura misali namban ka 080 ne, to kar ka sa 0 farko, kawai abinda za ka sa shine ka rubuta alal misali namban wayan 080 ne, sai mu sa 802735749694 kai. To sai a sauko ƙasa, your current email address din nan mutum kar ya shige shi. Ana nufin misali in kana da email ne kuma kake son ka ƙara buɗewa, to za ka iya sa tsohon email ɗinka a nan gurin, sai zamana in ka buɗe sabon sai su haɗu su zamana duka suna riƙe da juna, yanda ko ka manta password ɗinka za a iya tura maka a cikin tsohon da ka rubuta a nan gurin. To yanzu bari mu wuce shi, tunda muna nuna wanda za su buɗe sabon email ne, ba ruwanka da nan sai ka bar shi. Location kuma shine Najeriya, already dama an cika maka. To in har ka zo kan location din nan ka ga wani ƙasa kuma kai ɗan Najeriya ne, sai ka taɓa, ya nuna maka ga location da yawa, sai ka zaɓi ƙasar da kake. Amma in har akan Najeriya yake sai ka bar shi. Sai a sauko ƙasa kan wajen continue nan, sai a taɓa. Da zarar an taɓa continue zai kawo mutum wannan gurin, wajen dokoki ne da ƙa'idodi na Gmail. To abu na farko da mutum zai lura ana akwai cancel a ƙasa, akwai I agree. To I agree nan ba zai taɓa clicking ba har sai ka ja wannan abun alaman ka karanta shi kenan. Mu je bismillah, sai a ja shi haka, sai ka ja kana gama kun ga yayi blue. To da zarar yayi blue sai ka taɓa kan I agree din. Kana taɓa ma'ana ka yarda da dokokinsu da ƙa'idodinsu kenan. To za a kawo ka gurin wannan fejin. To wannan fejin in aka lura akwai namban wayan da muka bayar a ɗazu. To suna nufin suna so su tabbatar da namban wayan nan naka ne. In kuka lura nan gurin akwai a rubuta text message SMS, ma'ana za su tura maka text in ka yadda in namban ka ne, saboda akwai code ɗin da za su turo mana, sai mu ɗauke su mu yi amfani da su. To in kuma namban ka duba ka yi mistake, ba shi kake son bayarwa ba, to anan za ka iya editing ɗin shi kafin ka yi clicking continue. To alal misali bari in gwada canja namba saboda 'yan uwa su ƙara fahimtar wani abu a nan. Alal misali bari na sa sake sa wani sabon namba 08052767205. kun ga alama ya nuna za ka iya canja wancan namban da ka sa daga nan gurin. Sannan kuma in ka samu matsalar namban ka dan manta ko ka canja wani namba, za ka yi in ka zo nan gun ka gyara shi, amma dai mutum ya tabbatar daga nan gurin nambansa daidai ne. To abinda mutum zai na gaba shine sai ya taba kan continue. To da zarar ka taba kan continue za su aika maka da text ne ta cikin wannan namban da ka ba su. To akwai wani dan akwati, in kun lura akwai wani dan akwati gashi nan, bari na dan jawo shi, suna nufin enter verification code, ka saka wannan nambobin da suka tura ma kenan. To ga nan nambobin sun turo min
to yanda za ka yi shine suka turo ma namban gashi nan sun turo min shine 2652 to su ne nambobin. To in ka gama saka nambobin sai a danna kan continue, amma mutum ya tabbatar nambobin nan fa ya sa su daidai. To da zarar ka saka ka danna kan continue zai yi processing ya nuna maka wannan page an rubuta welcome, suna ma maraba da zuwa, alaman cewa email ɗinka ya buɗu kenan. Your new email address is alidungahaidar@gmail.com. sannan sai suka ma godiya akan buɗe gmail ɗin da ka yi. To yanzu shi kenan gmail ɗinka ya buɗu, kai ma ka zama kana da gmail kamar yadda kowa yake da gmail. Abin da kawai ya kamata mutum ya shine ya rubuta wannan alidungahaidar@gmail.com, ya rubuta username ɗin nashi ya ajiye da password ɗinsa saboda maganin mantuwa. Masha Allah, ina fatan wannan abun ya taimaki mutane. Allah samu cika da imani.